kwaɗayi shi ke bu. Dan Allah Hajara ki hakuri. Haba Hajara. Ha? Dan gudu kuka je kuka dawo daga unguwar rata ta ne ka ce ma'aikatan gidan rediyo haba baba. In ya faɗa tilas ne a biye masa. Kuskure in yayi shi a ‘yan uwansa ba wani mai tanka masa. Duniya juyi juyi me akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zama matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida ta mukarya na kurgudu. Dodon koɗuma ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na bakwai ƴaƴa. Kwaɗayi shi ke buɗo wahala. Shi ne kwaɗayi shi ya san da gidan ne. Ƙawata. Gani nan yanzu nan zan fito. Wallahi talla akwai matsala ƙawata. Yanzu nan zan zo. Ba zan ma fito da motata ba zan bata a gidana saboda tsaro. Yanzu nan zan zo komai yana nema ya lalace mu gaskiya gani nan zuwa. Wajen wannan maganar bokan ba. Yanzu nan gani nan zuwa wallahi gani nan zuwa. Ki jira ni yanzu na ce miki ina zuwa kuma gani nan zuwa yanzu nan. Dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zama matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida ta mukarya na kurgudu. Dodon koɗuma ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na bakwai ƴaƴa na bakwan uba na su. Wayo kwaɗayi kai can ɗabi'ar nan ni ya nasu. Gado na maraya ya zamo tamkar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. In ka bayar cinyewa. Masha Allah. Inni araiti abi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa nake gani ne haka? Larai. Kai ko ido na ne bari dan goge da inda da gani. Larai. Larai ya zaki ki shigo gari babu sanarwa Larai. Kawo wani lokacin ai tafiya kawai zuwa take bakatata. To amma ina ga da waya Larai. Ko ai kawo ba ni da waya shi yasa. To kaman ku akai ko kuma yaya? A'a. Ba kaman ku akai ba? Kaman mu akai ba. Da ka Saudiya fa. Kina fa Saudiya fa Larai. Me ba? Larai, ai yake sanar da ni. Ni gani kin san razanar da ne ko Larai? Kawo lafiya lau. To amma Larai ni dai da an sanar da ni ai da na san hire-hiren da zama ki Larai. Yanzu kin ga gida kaca ga mata gidan ma ba ta nan. Larai. Ba dai za ta dawo ba. Za ta dawo. To kawo ai ba komai ni na ji daɗin ganin. To shikenan Larai ta so ki. Jamilan Jidda. Kuskure in yayi shi a ɗan uwansa ba wani mai tan. Amma baby ina so ne zan yi tafiya ne zuwa Lagos. Ne ga dace an so miki da kyauta ga shi. Ba da ma baby saboda ina so in je ne sai ko da kin je da ba ki ganda ba. Mai waya. Sai ba na san Kaga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zama matar ya salamatu. Ya sha tsawa gurin gida na kurgudu. Dodon koɗuma ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na bakwai ƴaƴa na bakwan uba na su. Wai abokina kai ba za ka daina son yarinyar nan ba. Wai ya sa in daina san ta ba dan Allah ya kake haka. Kai fa ka san yarinyar nan wahala za ka sha akan ta ba ta so ka ba amma ka aika bare na. Wahala ba komai za ta so ni. Ni raina ma ɓaci yake akan maganar nan. Ga ta nan mata to ma. To ai dama ka san ita muke jira a nan. To ni da na san hali. Malam masa mun da ruwa ne. Kana matsa miki da Shin me na faɗa? Da wannan hali kogin
mu Fulani ba a ba kaɗo auren mu. Sannan barkaci an riga da an sa ranar biki na da yayana. Ba na gaya ma ba. Na riga na gaya ma abun nan. Wannan yarinya ba ta so ka ba. Kawai ka bari in mata rashin. Wai ni da nake da asali? To shi da kai ka gaya mata. To an faɗa maka Fulani ba su da asali? To ma bari ka ji in faɗa maka. Fulani su ne suke da asali saboda duk inda zaka je duk wata kasar da ta kafo saboda Fulani suka kafa ta. Ka koma gida ka je ka tambaya a faɗa maka labarin Fulani masamin na wuce. Rabu da ita abokina. Haba, sai ka ce wani rago, ai rago ke fada da mata, ka bari zamu kama ta inda babu kowa. Za ta sani. Kawai ka bari zamu kama ta. ASM Soft. Salamu alaikum mutanen faɗin duniya baki daya. Wannan kamfani yana bada farashi na data a kowane irin lokaci kuma na kowane irin kamfani da kake bukata a cikin farashi ingantacce ga kuma quality ga nagarta. Kuka da kuma wayo ya kare. Data ta yanki a'a mun kawo maka ita kusa domin daga inda kake zaka sauke ka dauke shi a farashi mai rahusa. Hanyoyin da za ku bi shine kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka sai kai sace ASM Soft a cikin Play Store ɗinka. Idan ka taɓa amfani da wannan application ɗin namu sai kai log in. Idan kuma kai sabo ne sai kai sign in. Wato damar fara shiga da cin ribar wannan garaɓasa ta mu. Wannan dama ce ta baka damar shigar da bayananka irin su sunan farko, sunan ƙarshe da kuma sunan tsakiya da kuma email address ɗinka. Kai hada da duk lambar wayarka duk wani information da zai tabbatar da kai ne kake da haƙƙin mallakar wannan app ɗin domin gudanar da business ɗinka. So idan ka gama duk wayannan abubuwan kar ka manta sai ka kirkiri kuma password ɗinka shi ma akwai waje da aka tanada. Mira kalabar santa za mu je magani na kowace cuta akwai. Masha Allah, masha Allah. Muna gabatar muku da cibiyar Miracle Herbal Center. Sun shahara. Gane manufata akan magunguna na gargajiya ba zan iya lissafa maka irin magungunan da suke bada. Ina masu fama da matsalar sikila, da masu fama da matsalar ciwon siga, da masu hawan jini, da masu lalurar ulcer. Ina masu fama da matsalar ciwon siga, da masu matsalar ciwon ulcer, sannan kuma da masu matsalar da hawan jini. Kin kai munzalin aure amma babu manema, ko kuma maneman na zuwa amma da zarar an yi maganar aure sai su gudu. Kina fama da yawan faduwar gaba da ciwon kai ko kuma yawan fishi haka kurun wanda ke kanki biki san dalili ba, ko yawan mugayen mafarkai ko kuma firgita a koda yaushe da duk wasu matsaloli da suka shafi jinnin ashin, ko da kuwa kin yi auren yana haddasa miki rigima tsakaninki da mai gidanki, ya hana ku jituwa, ya hana ku zaman aure, ya hana ki farin ciki a gidan mijinki. Sannan kuma mun tanaji maganin ciwon sanyi, fitar farin ruwa, kuraje da kuma dadewar gaba, kaikayi da sauransu. Jama'a cibiyar nan tamu mun tanadi magunguna ingantattu bisa mazaje masu raunin gamsar da iyalinsu. Kuma bayan Allah jama'a masu fama da kankancewar gaba, masu fama da istiminai shi ma mun tanadi magunguna. Jama'a akwai kuma wasu wanda zaka ga wasu iyalansu ne suke cutar da su, kaga nan ɗakin ka shiga kana da lafiya, nan ɗakin ka dawo baka da lafiya. Jama'a kuma ko da gaban ka ya mutu in dai ka zo wannan cibiya insha Allah za ka samu ingantattun magunguna, za a samu waraka cikin wannan al'amari. Muna da magani na matsi kuma ƙarin ni'ima ga matan aure. Muna da haɗi irin na amare da kuma angwaye da kuma masu shirin yin aure. Insha Allah. Suna ba da wannan magunguna a kofar da wani taransa koma Miracle Herbal Center. Domin ƙarin bayani za ku yi tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka 080 32 36 1750 ko kuma ku nemi ma ɗaya layin 070 12 46 69 48. Kuma muna iya tura maka sako ma'ana gobe a duk faɗin ƙasar da kake. Insha Allahu in dai mutum ya zo cibiyar nan tamu, insha Allahu zai ga waraka abin. Miracle Herbal Center za mu je
magani na kowace cuta akwai. Kwaɗayi shi ke buɗowa. Shi ne kwaɗayi shi ya san da akwai sarki ne in ya faɗa tilas ne a bi masa. Kuskure in yayi shi a ɗan uwansa ba wani ne tanka masa. Duniya juyi juyi ne akwai wata ranke magiya. Nama na jan kare matsiyaci da tarin fariya. Kwaɗayi ke sa dandanan ka ga aure ya mutu. Miji in bashi da shi ya zama matar ya salamatu. Ya sha tsawa burin gida tamkar yana kurgudu. Dodon koɗuma ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na bakwai ƴaƴa na bakwan uba na su. Wayo kwaɗayi kai can ɗabi'ar yanyi na su. Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake. Ajiya da amana in ka bayar cinyewa ke. Kwaɗayi tushe isin zuciyarsa da yake. Tiri da wannan hali kogin sarai tilisin jike. Kwaɗayi, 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 kwaɗayi. Kwanan biyu rogo ya zo gida. Kwaɗayi, kwaɗayi. Kwaɗayi, kwaɗayi. Me gida? Kika ƙara kula shi. Ban da tsiya. Kuma tsiyacin ne ma kika samu. Wallahi na je kasuwa ne muka haɗu da shi kuma ni ma ban san. Duk tunanin mu kaza ne mun baje za mu ci har da wani ɗauko tabarma muka yi. Amma wai rogo. Gashi baba ya ɗauke ma tafi da shi ɗaki. A rogon ba. Wallahi ko ya ma ƙara kula shi ki nemo masu kuɗi. Akwai sarki ne in ya sa tilas ne a bi masa. Kuskure in yayi shi a ɗan uwansa ba wani ne ta masa. Na ɗauka anya wannan rogon ba kuka dafa ba. Ina balangun da ya kawo. Na ga an ba ki bakalle da na ɗaɗɗiya na zo na tarar da rogo a faranti. Wannan kun dafa rogo ne kun koye kaza ko? Shi ya kawo min ni ma ta nake kaza da shi. Saboda ɗan gidan mahaukaciya ne shi zai biyo ki da rogo sai ka ci wata tinkiya. Na sa ku rogon a baki ma da na fitar da bai dahu ba ganji ne. Dodon koɗuma ya riƙe nasa don kauce ma hantara. Uba na fakon ƴaƴa na fakon uba na su. Salamu alaikum. Wayo kaɗai kai can ɗabi'ar nan ni ya na su. Gado na maraya ya zamo tamkar bonus yake. Ai wallahi kin ba da ajiya da amana in ka bayar cinyewa ake. To wallahi kai kika kwaɗayi ne tushe isin zuciyarsa da yake. Salamu alaikum. Tiri da wannan hali. Ya wani ne baka gabu mun. Ka turo mota da kai da daji da ku zo ku bacce na kofar gida da Allah ya isa ban yafe muku ba duniya da lahira. Kai zamani ana nuwa kashi za ku kanye. Kai ga gudu da lalace da gudu. Uwar ki kike ma dariya ya fanta yarinya mara kunya. Kai ya maji ka bakare abu.
muke yin noman girki ya gagare mu. Ku tausaya ku duba yunwa ta addabe mu. Muna gani muna ji kwaki ya gagare mu. Tsufan mu ya sanya kowa yana ganin mu tamkar da iyayen mu. Da kyar mukan yi noman taki ya gagare mu. Sai dai mu sanya toka mu raka da kasar gunmu. Abinda za mu sanya baki ya gagare mu. Ga bugu na zafin rana ya addabe mu. Ba ma batun karatu lafiyar mu ta ishe mu. Balle na wutar ne ba san ba ta a gaban mu. Matan mu na a kunci lokaci na haihuwar mu.